Almajiri yana bara. Almajiri yana bara. Almajiri yana bara a san dauri. Ku mutum yana cin abinci ba ku bar shi ba, yana shan shayi ba ku bar shi ba, ruwa ma na zo ina sha baka banna ba. To ya kuke so mutum ya yi ga ƙasa ta lalace, komai ya yi tsada. Yanzu fiye watan ma ka so ka ji yadda na kai na ka sayi, amma akan wannan abu ba sai ka zo ka samu ido, to wallahi ban ba. Malam, da Allah dan Allah ko zan samu sarakan naira 50 ka samu dan siyo ko da garin kwaki ne, ina son in ci. Ni nan da kake gani yau kwana na 3 a garin nan, ni wurin kwana ma nake nema ba wai ta abinci ba. Allah ba mu sa'a. Allah ungwana ma je ka siyo min kati. Ungo je ka siyo min kati. Maza Na nawa za su? na 200. Na 200? Na 200 je ka siyo min MTN fa. Kai a zo a wuro ka. Maza ka je ka dawo. Almajiri yana bara. Almajiri yana bara. Almajiri yana bara a san dauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 1000. Roban da bata ba naira 100 ba. What? Yanzu ko da zan ciwo salama oho